mata ba a yi dan duka ba. Kai kana kallon fuskan da Allah ya mamace, kai ka san wannan fuskan bai dace da duka ba. Kana kallon kiran da Allah ya mata bai dace da duka ba. Ya dace ne da a shafa mai fauda, a shafa jambaki, a shafa jan hanci, a shafa gira, a fesa turare. Abin da ya dace da mace kenan. Ita mace bata dace da duka ba, saboda haka karka yadda ka zo ka auro yar mutane kana dukanta. Karka yadda. In ka yadda ka daki yar mutane, to wallahi daga ranar ka zubar da mutuncin maza. Ba mu alfahari da kai. Mu dai maza ba mu alfahari da kai. Muna alfahari da mazan da suke siya ma matan su kayan kwalliya ne, suke ba su kuɗaɗe, suke kashe musu kuɗi, suke lura da su. Su ne maza na kwarai. Amma duk mai dukan macen shi ba namijin kwarai bane. Namijin da ya cika namiji ai baya bukatar sai ya daki matan shi kafin ya sa ta yi wani abu. Ai in ka cika namiji ba ana ake nuna mazantaka ba, ka ce zaka daki matanka. Ana cika namiji ne gurin ka rinka kai kokari gurin saman mata abinci, saman mata kaya mai kyau, saman mata gurin kwanciya mai kyau. Amma sai kaga irin mazan da ko ce bane baya iya da kyau, amma shine zai samu yar mutane ta dukanta. Sai ka je police station kaga wani goje a bayan kanta da shi da matan shi da haƙori a hannu. Me ya faru aka rama kallahu ta mai rashin kunya ya naushe ta. In an tambaye matan me ya haɗa su ta ce na tambaye shi kuɗin magi ne bai da kuɗi ya naushe ta. To kai daga tambayan kuɗin magi sai ka naushi matanka. Namiji cikakken namiji baya dukan mace. Sakaran namiji ne ke dukan mace. Su mata ba a yi dan duka ba.